kaɗan daga cikin shirin darasi kashi na 3. Kai dakata kaji, ni za ka yi wani wa'azi akan ilimi? Ni nan da kake gani sai na samu ilimin sannan na zo kujerar nan. Da ban samu ilimi ba da ba ga nan ba. Idan za ka yi min magana ka yi min magana. Be very selective as to irin kalmomin da za ka yi amfani da su kai addressing ina. Okay, zargina ma kike kenan. To ki je ki ci gaba da zargina din. Wani irin zargi Alhaji? Ka sani yau sa wata 3 kenan ba abin da ya shiga tsakanina ni da kai. Ko shimfiɗa ta ba ka kallo sannan ka ce zargi. Wa ya gaya miki cewa dole sai an haɗa shimfiɗa a aure? Wa ya gaya miki dole haka ne? Dan ba zai yiwu ba, yarinya tana wani takurarren gida a hannun wani malamin jami'a matsayaci. To dole mu je mu duba mu. Dan ba zai yiwu mu kyale ta ba mu san halin da take ciki ba. Kai ba ce maka kai ka fita ka bar wurin nan bane ko ba ka ji? Yunwa nake ji, ku kira mama na ta zo ta bani abinci. Kai da Allah malam ba uwarka a nan gurin. Get out! Tana nan. Za ka fita ka bar nan wurin ne ko sai jikinka ya gaya maka? Tana nan mana, tana wajen madindin ku cake. Ku kira ta. Ba za ka fita ba ko? Hello. Amma ai haka da ka shigo sai ka karfa kofa. Saboda ina so na miki wata tambaya ce, kuma ina so ki bani amsar gaskiya tsakaninki da Allah. Wace irin tambaya ce haka shi? Ba har ka fara tsorata ni. Waye ubana na asali? Darasi.